Mustapha Rezaduwan TV, duniyar nishadi. Wasu talakawa suna ji a jikinsu, amma wasu kan babu shakka suna morewa. Azumi dole mu nemi mafita. Kwantar da hankalinki ga zaɓe nan ya dawo. Shin wa za ku zaɓa mana? Wanda ya nuna mana kulawarsa. Gaskiya ne. Wa ake gyarawa wuta? Talakawa. To sola fa? Talakawa. Suwa ake ginawa makaranta? Talakawa. Suwa suke buƙatar ta? Talakawa. Wa ake buƙatar scholarship? Talakawa. Wa ake ba mawa? Talakawa. Sannan wa ake buƙatar jari? Talakawa. Wa ake ba mawa? Talakawa. Idan duk aka yi wayannan rayuwar wa aka inganta? Wani mutum ne kuke gani ya kwatanta a wayannan ayyukan? Lawal Yahaya Gumau. Babu shakka ya taka rawar gani. Daga ya mai aiki. Wannan zance nake so. Ni ma na ji. Ya aka yi. Ai ba dukkan mutane bane suka kushe. Wasu tsirarin mutane da To amma me yake kawo haka? Shin rabo ne? Babu shakka duk kokarin ka sai wani ya kushe. To amma ka kwatanta gaskiya. Kana ganin akwai mutumin da zai iya burge dukkanin kowa da kowa? Ba mutumin da zai iya. To ku ji daga bakin dan takarar. Ba da wani kariya da zan iya yi wa kaina. Ni fa mutum, ni ba annabi bane, ni ba mala'ika. Wannan gaskiya ne. Dole ne in kai mu'amala da mutane na shugabanci. Dole a samu akwai kuskure. Wai to amma suwaye suke bata siyasar ne kam? Wana 'yan siyasa. To za mu ci gaba da wayarwa mutane kai. Kun kyauta gaskiya. Wane ne wannan? Shine Lawal Yahaya Gumau. Shi ne amsa da yarda Allah. Idan ya sake komawa a karo na uku, akwai abubuwan da talakan ke so ya ƙara dubawa. Idanuwansa yana kan. Lawal Yahaya Gumau shine sanatan Bauchi ta Kudu. Kuma yayi kokari, ko al'ummar Bauchi South shaida ne idan yayi ko bai yi ba. Yana so ya koma karo na uku. Muna buƙatar shi da yarda Allah. Shin kai waye zaben ka? Zaɓi na Eh. Lawal Yahaya Gumau A matsayin sanatan Bauchi ta Kudu. A wace jam'iyya? a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Yan Bauchi South wa kuke bukata? Shi ne amsa. Wa ya kamata a zaba? Shi ne amsa. Wa ya kamata a yi wahalacci? Shi ne amsa. Wa ya kamata ya sake komawa? Shi ne amsa. Lawal Yahaya Gumau. Shi ne amsa da yarda Allah. Babu shakka. Allah ba mu nasara. To amin. duba cancanta ku zaɓa al'umma shugaba na gari. Sanatanmu ne, zaɗinmu ne, ko ya kace sai mai gida. Hanya ta zo, wuce hazo, sai mai gida. Sanata ta dawo. Maliya jirgin ɗaukan jirgi, ba gama dai ba wani wargi. Yadda ka taso, ko ba sa so, Allah ya so. Sunan naka, girman naka, ya ishe kowa. Tashi daidai, zauna daidai, Allah ya yi. Ga ruwan sanyi. Daga yau babu wanda zai ƙara